عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا Bismillahi r-rahman r-rahim, wasalatu wassala ma’ala, Ashirafil Khalq, Muhammadin wa Alihi wa Suwabihi Ajimain, uwa musulmi masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi, in muku gaisuwa ta addinin musulunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta’ala wa barakatu. In ba a manta ba a shirin da ya gabata mun yi magana akan Adam da kuma wato ainihin rigimar su. Ko darinsu da Iblis, da kuma fitowar annabi Adam daga aljanna, da kuma saukarsa a duniya shi da matansa hauwa, kuma mun yi bayani cewa daga gare su ne Allah iya ɗa dukan abin da muke gani na mutum da yake yawo a doron ƙasa. Da aka kowa ya iya riƙe tarihinsa, kuma ya rubuta, kuma ya kiyaye, kuma bai yi ba ba ba, to da kowa zai samu nasabarsa ta haɗu ga Adam kai da kowa rubu so, rubu ta, rubu ya rubuta a ce kakanninmu sun rubuta tarihinsu baban wane baban wane baban wane mu ma mu rubuta baban wane kakan wane jikan wane tattabakunnan wani. a ce kowa ya rike wannan silsilar ba a yi mantuwa ba ba a yi tsallake ba to tabbas kowa zai haɗu da annabi adam shi yasa Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu taqur rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha Wa min Huma rijalan kathiran wani sa’a, Kenan daga annabi Adam watu egani, da Hawwa’u ne dukkan wato ainihin halittun da muke gani, tare da bambancin launin fata, da bambancin yare, da bambancin gurin zama, da bambancin al’ada, da bambancin wato yanayi na zafi, da sanyi, da bazara, da rani, da kuma yanayin arziki, da talauci, da samu, da rashi da, da da dogaye gajeru. Da masu ƙiba da sirara duka waɗannan wato ba bambanci ba ne ba. da ke nuna ana san wani ko ba a sansa ba. Bambancin da ke nuna ana san wani ana sansa ko ba a sansa shi ne addini da tsoron Allah da ilimi, da shi ne mutum yake fin wani. In mutum ya fi ka addini, ya fi ka daraja a wajen Allah. In ya fi ka ilimi, ya fi Da wanda ba su sani ba za su yi daidai abadan da jahili da me neman sani dede ba za su yi daidai ba, to mun yi bayanin wancan ga inda ta kwashe cewa rikici yana nan dai ya ɓarke tsakaninmu da Iblis, wanda ya faro daga mu Annabi Adam har ya zuwa yau dinnan, har ya zuwa yanzu nan, har zuwa gobe, wannan rikicin yana faruwa? Kuma cewa sai sai ya ya kwashe mafi yawa daga cikin Annabi Adam wuta. kuma wannan yana gasgata mana hadisin nan da ke cikin sahihul bukhari a cikin kitabut tafsir wanda imamul bukhari ya rawaito cewa idan alkiyama ta tashi Allah ta'ala zai kira annabi adam bayan an yi cincirun dan jama'a sun taru kowa ya zo gurin kowa ya halatta sai Allah ta'ala ya ce ya adam zan ɗebi ɗari tara da casa'in da tara daga cikin mutum dubu na zuri'a kan saka auta. wuta wato duk mutum dubu Allah ɗaya zai sa aljanna ya sa ɗari tara Da casa'in da tara a cikin wuta. Wato wanda suka bushe dan kenan a cikin zuriyar annabi adam Sune kaso wato zamu iya cewa wato dari tara da casa'in da tara a cikin dubu wato abin da yawa kenan. Ko kaso wato ɗaya cikin ɗari annabi adam bai ɗauka ba. Shi ma ɗayan sai an raba shi goma. Sannan ne ya ɗauki kaso ɗaya wanda za su wuce. Amma ragowan wani zai tafi wuta dindindin wani ya je ya zauna dan lokaci ya fito gwargwadon. Yadda Allah ta’ala ya ƙaddara ya hukunta ya zartar ya kuma tsara. To, abin maganin wato Iblis shine annabta, bin annabawa, da haka wannan shiri namu zai magana ne akan annabta da annabawa. Farta a da an risala, annabi مخبر مخبر معلومة سنة تعريفة النبي شيني مخبرون مخبر مخبر واندا أَكَ باش لابالي أكا تشيما إبادة بَالِي شيني النبي المنبى المنبى واندا أكا زنتر دشي أكا, أكا تشيما إزنتر سنة الرسول دا النبي دكا ننسو مبعوثون برسالة معينة مكلفون بحملها وتبليغها ومتابعتها دا النبي دا منزوه. Duka za mu ji bambanci da ke tsakaninsu, Allah ta’ala ya aiko su da manzanci sananne kuma ya ɗora musu nauyin ɗaukan manzancin da isar da manzancin da kuma bibiyar wannan manzancin, malamai ma sun yi magana bambancin da ke tsakanin annabi da manzo, an yi maganganu da yawan gaske. Amma ƙaulin da malamai suka fi wanda a ciki, sun ce ilaihi bi kawowa jadidin. وأمر بتبليغه إلى قوم مخالفين والنبي هو المبعوث لتقرير شرع شرع من قبله أو أرسل إلى قوم موافقين ما لم يسكة النبي دا منزو سنها دكان دكا مانزو النبي ني. أما با دكا النبي ني أين با أي تو يا منيني منزو النبي وانا amma ƙaulin da ya fi ƙarfi ya fi a cikin maganganu masu yawan wanda ya kai kusan ƙauli ashirin a kan bambanta tsakanin manzo da annabi, to, ƙaulin da malamai suka ce ya fi ƙarfi kuma shi ya kamata a tsaya a kansa shi ne, an rasulu man uhiya ilaihi bi shar’in jadidin, wanda aka aiko masa da sabon manzanci, sannan wa umira bi tabligihi aka ce ya isar da wannan manzancin sabo, ila ƙaumin mukhalifina, zuwa ga wasu mutane da suka watsar da addini, to wannan shine ne annabi manzo, wannan biyu kuma kaɗai wanda ba a haɗa masa da manzanci ba, huwal ma shi ma Allah ne ya aiko shi, amma littakarir shar’i mankablahu don ya tabbatar ya gyara da ya ta shari’ar annabin da ya gabace shi. Wato, an aiko shi ne zuwa ga mutanen da an an aiko musu manzo. Kuma manzancin manzancin. amma raunin bin Da wasu canje-canje ko wasu gyare-gyare sai a aikoshi ya zo ya sake tabbatar da mutane a kan manzancin ɗan’uwansa manzan, manzan da ya gabata a cikin wannan tsarin, to wannan shi kaɗai ne wato ainihin wato annabi kawai, ko ila kaumin muwafiƙina, wanda aka aikoshi zuwa ga mutanen da dama asali musulmi ne, sai dai sun yi rauni ko ko sun sake shi rabi duka. zo ya ƙara jaddada musu aiki da wannan shari’ar da annabin da ya gabace shi ya yi, to wannan shi ne annabi kawai wanda ba haɗa masa da manzanci ba, Kenan manzo wanda aka aiko shi da sabuwar shari’a zuwa ga wasu mutane da suka bar addini ko ba sa addini ko su yarda da addini ba, don ya kira su so, zuwa ga asalin addinin, ya su hanyar, da da can ba bi. Shi kuma annabi kawai. Wanda aka aiko shi zuwa ga wasu mutane da an taɓa ba su shari’a, kuma suna bin shari’ar rabi da rabi, izo ya ƙara jaddada aiki da wannan shari’ar ya gyara wa mutane zama ya ɗora su a kai to wannan shi ne annabi. Da haka annabi, sallallahu Alaihi wasallama shi ne cikamakin annabawa, cikamakin manzanni. Daga rai? Shi ma ba wata hanya da zai buface sai ya zo ya bi ni. To amma akwai ta'arifi da muka saba ji wanda ake cewa annabi shi ne wanda aka aiko shi da addini da ya yi aiki da shi, shi kaɗai kai ya kira kowa. manzo kuma wanda aka aiko shi da addini ya yi ya kira kuma jama'a zuwa gare shi. To wannan ta'arifin malamai sun ce kuskure ne. Don babu wani annabi da Allah ya bashi addini ya ce ya shi kaɗai, tunda addinin ba rowansa ake yi ba. Akwai gyara a cikin wancan ta'arifi da muka saba ji. To so Allah ya saka malaman da duka da alkhairi ijtihadi ta hadi suka yi, ba annabi salallu alaihi salama ne wannan bayanin ba bayani ne na ijtihadi da fahimtar Qur'ani ya sa malamai suke ta wannan bayani, har suka samu ƙauli ashirin a kai. annabawa, annabawan Allah subhanahu sanadi ta'ala wanda Sheikh Albani ya inganta shi Sheikh Shaibu da manyan malamai sun inganta wannan hadisi cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ya fada a cikin hadisin Abu Zar da ya tambaye shi adadin annabawa yace annabawa su dubu dari ne da dubu ashirin da hudu dubu dari da dubu ashirin da dubu hudu dubu dari da dubu ashirin da dubu su ne adadin annabawa Sai ce, To manzanni kuma daga ciki su ɗari uku ne da goma sha biyar a watar wayan da goma sha uku, a watar wayan da goma sha bakwai, amma da goma sha ainihin biyar ɗin ita ce ruwaya da tafi fi ganci, da aka annabawa kenan sun fi manzanni yawa. Dukan an haɗa su da annabawa da manzannin gaba ɗaya su dubu ɗari ne da dubu aka ɗebo ɗari uku da goma sha biyar aka ba su risala, wato aka ba su sabon sako, suka zama manzanni. Annabawa ne manzanni, da ce duk manzo annabi ne, amma ba dukan ade annabi ne manzo ba. Wannan shi ne adadi, da aka adadin annabawa gaba ɗaya dubu ɗari ne da dubu ashirin da dubu hudu. Wannan shine ne abin da hadisi yake nunawa, in an haɗa da annaba da manzannin gaba ɗaya dubu ɗari da dubu ashirin da dubu hudu. to daga cikin dubu ɗari da dubu ashirin da dubu hudu nan ne aka ɗauko ɗari uku da goma sha biyar aka mai da su manzanni don haka wannan shine hadisin da ya magana akan adadin annabawa to waɗannan annabawa a dunkule ne don ba mu san alƙur'ani ko ɗari ma bai faɗa ba a cikin wannan dubu ɗari da dubu ashirin da dubu hudu ko ɗari ko hamsin ma alƙur'ani bai faɗa ba ko talatin ma bai faɗi sunan talatin ba To, amma a dunkule mun yarda da cewa Allah ya aiko su ɗin, kuma sun isar da saƙon, a wane zamani aka yi su, a wane lokaci aka yi su, yaya suka zauna da al'ummansu yaya aka yi, ba mu da cikakken bayani akan wannan. Dama Allah ta'ala ya wa annabu sallallahu Alaihi wasallama cewa mun ba wa Lam baka labarin wasu, wasu, la wasu. Wa kuma to waɗanda Allah ta'ala ya ba da labarin su a cikin alkur'ani su ashirin da biyar ne su ne waɗanda labarin su ya zo kai tsaye a cikin alkur'ani kuma waɗannan wani an ambaci sunansa da yawa a cikin alkur'anin wani kuma an ambaci sunansa kaɗan a cikin alkur'ani a nawa musa wanda shine sunan sunansa yafi yawa a cikin alkur'ani cikin ashirin da biyar ɗin ya zo sau ɗari da talatin da shida Annabi Ibrahim sunansa ya zo sau sittin da tara, annabi Nuhu sunansa ya zo sau arba’in da uku, annabi Yusuf sunansa ya zo sau ashirin da bakwai, annabi ma sunansa ya zo sau ashirin da bakwai, annabi Isa sunansa ya zo sau ashirin da biyar, annabi Haruna sunansa ya zo sau ashirin, annabi ishaƙa sunansa ya zo a cin bakwai. Annabi Suleiman shi ma sunansa ya a cin Alƙur'ani sau goma sha bakwai. Annabi Yaqub sunansa ya zo a cin Alƙur'ani sau goma sha shida. Annabi Dauda shi ma sunansa ya zo a cin Alƙur'ani gurare daban daban har sau goma sha shida. Annabi Isma'il sunansa ya zo a cin Alƙur'ani a gurare daban daban har sau goma sha biyu. Annabi Sha'ibu sunansa ya a cin Alƙur'ani daban daban a gurare daban daban har sau goma sha ɗaya. Annabi Salih sunansa ya a cin Alƙur'ani sau tara. Sai annabu hudu sunansa ya zo sau hudu. sai annabu zakariya sunansa ya zo sau bakwai, sai annabu yahaya sunansa ya zo sau biyar, sai annabu Muhammadu sallallahu ta’ala, alaihi wa sallama sunansa ya zo sau hudu. sai annabu ayyub shi ma sunansa ya zo sau hudu. sai annabu Yunus shi ma sunansa ya zo sau biyu. sai al’asa sunansa Sai annaba Adam wanda sunansa ya zo a cikin Alƙur’ani sau ashirin da biyar. Wannan su ne adadin sunayen annabawa da suka zo kuma kowa ga sau nawa aka maimaita shi a cikin Alƙur’ani. Ku ga wancan dubu dari da dubu ashirin da dubu hudu, to ko talatin ma ba a kama sunansa a cikin Alƙur’ani ba. Da aka ciki. Alkur'ani ya gaya mana ashirin a cikin dubu ɗari da dubu ashirin da dubu hudu na annabawa, ko mun ji kowanne adadin sunansa da ya zo a cikin Alkur'ani. Kenan wanda sunansa ya fi kowanne yawa a cikin annaba da Alkur'ani ya faɗa shine annabi Musa, shi wanda sunansa ya zo sau ɗari da talatin da shida, sai annabi Ibrahim mai suna sau sittin da tara. To akwai annabawa 'yan annabawa, annabi ɗan annabi, irin wannan an samu guda shida a cikin Alkur'ani. kamar annabi isma'ila dan annabi ibrahim shi annabi ne babansa annabi kamar annabi ishaqa dan annabi ibrahim annabi ishaqa annabi ne babansa annabi ibrahim annabi ne sai annabi yaquba dan annabi ishaq annabi ishaqa annabi ne dan sa wato dan sa yaqub ishaqa babansa shi ma wato annabi ne annabi yusuf dan annabi yaqub annabi yaqub annabi ne annabi yusuf annabi ne sai annabi yahya dan annabi zakariya annabi zakariya annabi ne sannan kuma dan sa yahya Wato <tuh> annabi ne, sai annabi Suleiman dan annabi dauda, annabi dauda annabi ne dansa annabi Suleimanu ma annabi ne, wannan sune annabi dan annabi dan annabi. Da aka annabi sallallahu Alaihi Wasallama ya ce, Wanda ya samu silsila annabta shine annabu annabi Yusuf, shi annabi ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, baban annabi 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 ne shine yusuf anabini. Yaqub, anabini Yaqub, anabini Ishaqa, anabini Ishaqa, ibrahim. kun ga annabawa ne duka a jere to wannan sune guda shida suka zo alqur'ani annabi dan annabi babban aikin annabawa shine albalagul mubin isar da sakon Allah na biyu adda'awati ila Allah kira zuwa ga Allah na uku at-tabshir wal inzar gargadi da kuma jan kunne da kuma bushara sai islahun nufus wa tuha kyautata rayuwar jama'a da dora su akan hanya madaidaiciya sai taqawimul fikr al munharif wal aqaidiz zaifa Aikin annabawa si su gyara tunanin mutane su sai su a kan hanya madaidaiciya su kuma kawar da aƙidu marasa kyau, iqamatul hujja su tsaye da mutane hujja, siyasatul umma su si kyautata su gyara su inganta su kyautata rayuwar al’umma. Sannan sifar annabawa dukkan dukansu mutane ne, Azukuriya kuma dukansu maza ne, al al bashari kuma suna da da halitta ba wanda wa yake a alkamalu Khairun nasu sun fi kowa kyakkyawan nasaba, sannan al’ismatu Allah ya kare su wato ya ba su isima, sannan abin da suka keɓanta da shi wahayi, sannan kuma idansu tana bacci amma zuciyarsu su ba ta bacci, sannan ana ba su zaɓi lokacin mutuwarsu, sannan kuma ba a wato sannan kuma, annabi ana binne shi a inda Sai mu da ayoyi da Allah ta’ala ya basu wanda suka fifici sauran jama’a da su, to wannan duka, annabawa waɗanda Allah ta’ala ya aiko su suka bambanta da sauran al’umma da waɗannan darajoji, da waɗannan matsayi, da waɗannan abubuwa, sai amana da gaskiya da rashin tsoro wajen isar da saƙon Allah. annabawa sun ci nasara wajen da suka isar. domin rana alkiyama annabi sallallahu alaihi wasallama yace za a ga annabawa sun taho wani annabin da mutum ɗaya kawai wani annabin da mutum biyu kawai yace can sai na ga jama'a mai yawan gaske sai na dauka jama'a ta ce sai a ce annabi Musa ne ya taho shi da jama'arsa can sai a ce mun duba nan zaka ga cincirun dan jama'a nan ma ga wata bataliyar jama'a sune al'umman ka kuma a cikin su Allah ya yi maka wani abu za a dauki mutum dubu saba'in a kai su aljanna ba tare da bincike ba wannan duk yan aljanna ne su <muchos> dubu saba'in Allah ka sa muna ciki ko mutum ɗaya ya samu <muchos> kujera ɗaya sai annabi ya nemi ƙari a hadisin imamu ahmad sai Allah ya ce na ƙara maka dukkan dubu saba'in a ninka ta sau dubu saba'in wato biliyan hudu da miliyan tara su za shiga aljanna a cikin al'umma a babu bincike kaga mutum <muchos> bai fito a nan ba ai akwai aiki waɗannan su biliyan hudu da miliyan tara su ne dubu saba'in sau dubu saba'in waɗanda za su shiga aljanna kenan amma an faɗi sharuɗɗan aiki ne fa da amana da aƙida da biyayya da waɗannan ayyukan ya da tawakkali da dogaro ga Allah da bin Allah da nisantar camfe-camfe da tsafe-tsafe da bori da carka da duk dai waɗannan abubuwan da muke gani suna faruwa da kullum su suke sa mutum ya samu kwalitin da zai shiga cikin waccan kujera wanda wani sahabi ko da yake zamu iya cewa babu ɗaya domin wani sahabi ana kiransa ukasha ya ce ya lalla, roƙa min Allah ya bani kujera ɗaya a ciki. Ice, an baka. da aka yanzu mu ce biliyan huɗu da miliyan tara babu ɗaya, so da an eh, samu mutum ɗaya wanda kujerarsa ta fito, ragowan kuwa, kowa ya sa rai ta hanyar aiki mai kyau da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Da aka annabawa su ne wato ajin farko na mafi daraja na. Ba, ainehing, a cikin mutane ga baki ɗaya. Don annabta ba ana ta ta ne hanyar wato gado ba ko ba? ko kuma ta hanyar kai ta wani aiki har ka zama annabi ba a'a annabta Allah ne yake zaba da kansa ya ayyana annabi ya ware shi ya bashi daraja ya bashi girma ya bashi isma ya bashi daukaka ya fifita tashi a komai ya maida shi annabi dan haka Allah ya alla Allahu yastafi minan malaikati rusulan wa minan nasi Allah ta'ala yana zaba wato ainihin malaiku wato manzanni daga cikin malaiku wanda yake aikowa kuma yana zaba daga cikin Ainihin wato mutane waɗanda yake aiko su da annabta don su shiryar da jama’a. Da haka kowane annabi ko an amsa masa, ko ba amsa masa ba, ko an bishi ko ba a bishi ba shi ci nasara. Domin nasararsa shi ne ya gaya muku saƙon, ku kuma nasararku a herinku ku karɓa, To ko an karɓa ko ba a karɓa ba shi inda ya isar, kuma Allah ya mana, yanzu kama annabi Nuhu da ya shekara dubu ba hamsin a cikin jama'arsa yana wa’azi, amma Allah ya ce fama amana ma’ahu illa kalil a shekara dubun nan da ya yana wa’azi, wanda suka yi imani da shi ’yan kaɗan ne, amma ya ci nasara, tun da ya isar da saƙon, ya yi haƙurin, ya yi juriyar, ya yi abin da zai yaga sun hau hanya madaidaiciya, da haka shi ya fita a wajen Allah. Kama annabi Lot, wanda cikin wanda ba yi imani da shi ba har da matarsa, shi ma annabi Nuhu cikin wanda ba yi imani da shi ba har da ɗansa har da matarsa. Kun ga ashe shirya daga wajen Allah take zuwa ba kusancinka ga ka shiryayye shi ke sa ka zama shiryayye ba sai Allah ya shirye ka. Don da kusanci ne kaɗai to da ɗan annabi Nuhu da matarsa ba su yi nisa daga barin addini ba. Amma da yake Allah bai shirye su ba ka ga ba su samu wannan wato shiriya su kasance cikin waɗannan ba. Da haka wannan shine aikin annabawa shine bambancin annabawa da sauran mutane kuma shine ne darajar da annaba suke da su. ko su mutane da Allah ya kama sunansa a cikin alkur'ani amma ba annabawa bane irin su zulqarnain irin su tubba irin su khadir khadir ba kama sunansa ba amma an bada kissar sai dai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga mana ma abocin annabi Musa sunansa khadir kuma an sa masa khadir ne saboda ainihin ya zauna a wani guri mai tsandauri wanda babu ciyawa yana zama sai Allah ya taho da ciyawa a gurin gurin yayin kore shar sai aka sa masa khadir wannan shine abin da ya zo a cikin sahihul bukhari sai luquman shi ma Allah ya kama sunansa amma ba annabi ba ne, wani mutum ne mai daraja mai hikima wanda yake da usulubi kyakkyawa wajen iya karantar da ‘ya’yansa addini da tarbiyya da aƙida da manufa, Allah ya ba mu ƙisarsa don mu ma mu zama iyaye irinsa wajen karantar da ‘ya’yanmu aƙida da tarbiyya da manufa a rayuwa. Kada mutum ya dinga rayuwa, bai san a ina yake ba, bai san daga inda yake ba, ko bai san daga nan ina zashi ba. To waɗannan Allah ya kama sunansu amma ba annaba ba ne. Sai Maryam, wanda Allah ya kama sunanta sau talatin da hudu a cin Alkur'ani, amma Maryam ba annabiya an ma ba ce, duk da yake wasu malamai sun yi azar sun yi wuce gona da iri sun ce annabiya ce, amma malamai sun musu raddi, raddi na ilimi suka ce, Sam, babu annabiya mace, duk annabawa maza ne, masu cikakkiyar kamala, amma babu mace, mace ce dai mai mai daraja, maikiima, Wacce Allah ta’ala ya girma mata ba da Sura sukutum so Kutum a cikin alƙur’ani da sunanta, kuma ita kama sunanta, ya tsarkake ta ya ɗaukaka ta ya girma mata, to, wannan shine bayani gangane ga annabawa da aikinsu, nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na wannan mako, ina sallama gare ku, to, ainihin tsara shirin shirin Umar Sa'idu Hassana. ني محمد امين ابراهيم دوراوا ده نيكي غباتوا ني مكو غيسوا تا ادين المسلمين والسلام عليكم ورحمه الله متسائلا عن اخوه الايمان عفوا اخي